Hello baby. Ya kake baby? Lafiya ya kike? Lafiya ƙalau. Baby na ɗau albashi na. Dan Allah fa my love. Allah na ɗauka. 100 ne baby. Dama kai min alƙawarin sai ka turo. To zan turo. Ko kuma ka turo min 95. Baby ba haka za a yi. Kin san ya za a yi? Sai ka faɗa. Zan turo miki 99. Haba my love. Kin san yau 2 ga wata? 2 ga wata to shikenan ka turo yanzu. Zan yi manage da 1000 ta kai na ƙarshen wata. Okay to baby haka. To shikenan ka turo kawai. Haba baby. Shikenan I love you. Zan turo miki. To shikenan. 1000 ta ishe ni. Zan turo miki 99. Okay, na gode. Yawwa. I love you. Love you.